za a fitar ko za a gane dai. Ba wanda zai sani cewa shi ne zai zo da nasara, ba wanda zai san cewa shi ne zai zo na karshe. In dai har ka fara to karka dakata ba, kasan sai ka zai karshe, sai ka kai har iyaka inda ke so kashe to ba wani damuwa. Ka gane dai babu wasa, babu wani zance zaka ce zaka yi ko zaka fara ne. Kowa ya san dai ka san dai me zaka yi. In dai har ni na fara to ni ba za ni dakata ba. Kowa ya san ni in dai har na fara sai na kai karshe. Zan dakata akan wasa na domin dai kowa ya san sarki baya wasa, sannan sarki baya wargi, sannan sarki ko da yaushe a gaskiyar sai ke, akan gaskiyar sai ke zama. Kun gane dai ku zo dai ku zo ku raka, ku zo ku gane dai. Ba wani wasa ba wani wargi, babu abin da zaka ci, babu abin da zaka faɗa wanda dai za a saurare ka. Inda har ka gane to ka san mene zaka yi. Kowa da tashi ne zance akan haka kun gane. Inda har kana wasa to lallai ka daina, domin wasa zai bata mamashi. In ka faɗi babu lallai a so ka koma, babu lallai ka samu masoya. Lallai kan ka gane kowa da tashi sa'a ne. In ya bi shi da gaske kowa kar ku yi wasa, ka bi komai da gaskiya ne. In ka bi da gaskiya karke gaskiyar ka ɗaya, shi ne zai cece ka. In ko karke karya shi ne zai kada ka, ka sa tankwar ka faɗi yaro ka faɗi. Ka gane ko kun gane wannan ba lallai ba ne aji ka gane. Ni dai na gane da zance na kuma na fahimta, kowa ku dauka zance babu karya. Abe sabon sarki baya karya kun gane. Aikinka nasararka komai naka, zancenka ko maganar naka, ka bi shi da gaskiya ka gane. Ba wasa ba, abe ba wasa ba. Babu wasa akan zance na gaskiya. Gaskiyar ka shi ne zai cece ka, karyar ka ko da yaushe dai zai sa ka ne ka dinga fito, domin dai lallai za ka ji kana karya kuma dai ana amsa. Wani lokaci ko gaskiya ne ka faɗa, babu wanda zai ɗauka, babu wanda zai ce maka gaskiya